Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon mu a wannan tasha ta Auren So TV. A yau kuma wannan shiri namu zai yi magana ne akan zama da kishiya, ko kuma mu ce namijin da yake da mata biyu, ko kuma uku, ko kuma ma guda hudu. Wannan al'amari ne da yake da matuƙar muhimmanci shi ma. Kamar yadda muka tattauna a baya, ko da yaushe dai muna so mu warware muku abubuwan da suke damun ku, musamman a ɓangaren soyayya, auratayya da kuma abubuwan da suka shafi aure na zamantakewar mu na yau da kullum. Tabbas wannan al'amari ne da yake da matuƙar muhimmanci. Idan an yi duba da cewa duk lokacin da aka samu gidan aure wanda yake wannan gidan mace ɗaya ce, to za ka ga cewa wani lokaci idan da akwai ƙaddarar sai an ƙara mata kishiya, to a wannan lokaci ne za ka ga cewa ita wannan uwar gida ta samu wani al'amari wanda yake kamar baƙo a wajenta, bayan kuma shi wannan al'amari ba baƙo ba ne. Wani namijin ya kasance cewa ƙaddararsa ce a rayuwa ba zai iya zama da mace ɗaya ba, wani ma ba zai iya zama da mata biyun ba sai ya cika shi har guda hudun nan. To a nan muna shawartar mata masu aure, da zarar an yi musu maganar cewa kishiya ko kuma mijinsu zai ƙaro abokiyar zama, bai kamata a ce kin ɗauki damuwa a matsayinki na uwar gida kin sanya wa kanki ba, domin ita wannan damuwa za ta iya janyo miki cututtuka a jikinki, wanda kuma ba hakan ake so ba. Babban abin da ya kamata a ce uwar gida ta yi shine ta tsaya ta fahimci wannan abokiyar zama tata da za a kawo, shine za ta samu zaman lafiya, kuma lallai ne ita ma amarya da za a kawo ta tsaya tsayin daka ta ga cewa ta yi wa uwar gidan biyayya. Ba wai an auro ta bane don ta zo ta tarwatsa gida, ko kuma ita uwar gida ta kama faɗa da amarya a koda yaushe. Wannan abu yana matuƙar damun al'ummar Hausawa, a inda za a ga cewa idan namiji ya ce zai ƙara aure, to daga wannan lokacin zaman lafiya ya ƙare a gidan nasa. To ya ke uwar gida, a nan wajen fa ana jan hankalinki, kasancewar kin tsinci kanki da can ke ma fa baki da auren nan, yanzu kuma sai aka ƙaro miki abokiyar zama. To ita fa wannan abokiyar zama da aka ƙaro miki, idan kin bi a hankali, ita ma za ta zama fa kamar tana taimaka miki ne wajen wasu ayyukan, domin ba zai taɓa yiwuwa a ce an yo kishiya ta zo ke ce kike mata aiki a koda yaushe ba. Idan kin yi duba kin yi nazari ya ke uwar gida, za ki ga cewa akwai taimakekeniyar juna a cikin wannan al'amari. Sannan a nan muna jan hankalin shi ma mai gida da zai ƙaro aure da ya zama mai adalci a tsakanin matayensa guda biyu, kada ya ringa nuna fifiko ko ya ringa bambanta amarya akan uwar gida. Muna yi muku fatan alheri. Auren So TV, ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu a nan gaba. Mun gode masu kallon mu.